bishara dukka hawaye kin karbe kin biyare Allah ya ba ku tagware mahassalan ki sun shiga maye kar da ki dauza ga na kawaye mai sharri Allah ya kiyaye an yi rawan du'a'i gare ki Hajja Umaira kin zama amarya youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya yara ku doka gangan amarya wakan amarya waka muke ma amarya murna muke yi amarya masu ado sune da kaya gaskiya kin kora karya hasken rana baya buya mahassala sai ku ja da baya don ga ango ga amarya youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya bismillah sunan Allah sarki guda dai jalla bayan da ya so Allah in rabbi yayi majalla ba wanda zai ce kala mun ka duban salati Allah a wajen sa manzan Allah shine ya kawo salla Allah dai ki sar annabi ka sa albarka wan bawe lida angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya ga mu biki na ƴaƴan dangi mai waka na ƴaƴan dangi waka na ƴaƴan dangi al'ansare na dau caji zaki idan ya gumji ba a mado shi in kun gane zaki ashe sarki ne kai fawa akwai karfi ne giwa ta girma raini nera ta zarce muni Alhaji Abdul Aziz giwa yau kai ne angon amarya youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya amaryan nan ta sanya leshi ga ango ya sanya shadda sun yi adan da ya girma oda ku ja na baya na ce ku buda alƙawari yau sun ka ita auren su yau an ka hada mata sai ku sanya guda don ga ango ga amarya youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya to ango ga nan an gare ka mai waka na ya ba arzikin ka ga na zuwa cikin lamarin ka maka husuma ana ta yabanka ni fatu ni kadai zana baka rike amanan nan da abaka yanzu Umaira ta zama matarka da ci da sha tufafi akan ka wurin kwanan ta na nan gare ka ka tabbatar da sai ka sauke haƙin ta don ka dauke alƙawari ka zama ka damke kai abin da duk ya kamata gare ta Umaira za ta ji dadi youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya Umaira amarya na zo gare ki ga dawi su ba mai adanki amar su kawai ki shasha aninki naje ana yaban halayenki to gode wa Allah ne ki kula da abin da Allah ya baki ki ladabi wajen mai gidanki ki dan hakuri cikin lamarin dauko ladabin da mama ta baki amar su ki share dukkan hawaye kin karbe kin biyare Allah ya ba ku tagware mahassalan ki sun shiga maye kar da ki dauza ga na kawaye mai sharri Allah ya kiyaye an yi rawan du'a'i gare ki Hajja Umaira kin zama amarya youth leader angon amarya soyayya an daura aure murna a gidan biki yau ne ranar biki Alhaji Abdul Aziz ya zama to angon Aisha amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira ta zama amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya masu ado kun girma karya dole na doka wakan amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya ango sannan angon amarya yau kai ne bijin amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya yaro dauce da giwa nan Alhaji ya iso bijin amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya kasuwa akai make ya zama tilas wanga batu da babu karya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya addu'a kake mai kashe arna dole mu gaida angon amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya zaki kake mai kashe arna youth leader ne bijin amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya kira shiru wanda ke wanke dauda youth leader ne bijin amarya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya ruwan sama mai kore yan maza ke ce challungu sai na tuya masu ado kun girma karya Hajja Umaira babban amarya askara na kake ikon Allah Alhaji Abdul Bakar
wuya masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya iyaye na ga sanyo murna sosai a wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya baban ango baban amarya duk sun murna wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya maman ango ta yi da'a eh maman amarya a murnan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya matan ango sun yi da'a eh ba shakka wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya uwar gida Hajiya Fauziya ta yi da'a in wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya uwar gida Hajiya Fauziya mun gaishe da sarautar mata masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya yaran mu gaida Hajja Hairat dole mu yi mata baitin girma masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya gimbi haka baitin kasko Hajja Hairat halin girma masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya antis ango sinyo murna antis amarya murna aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya ta ku sun yi murna wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya ga su abokan ango su ma na murna yin wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya kannan ango na yi murna kannan amarya murnan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya kai na garu wannan yara akai mani domin wakan wannan aure masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya ango na gode maka sosai ba dan kida da waka na ba masaru kun girma ƙarya jau mai rababban amarya masa ado kun girma ƙarya al'ansari ka wakan aure Allah ya sanya albarka Allah ya ba ku zaman lafiya na har abada na gari